Yarima, dalla wuya ta kai mu hamsine, wuya ta kai mu kinzagiraji, wuya sai mu kama bambam, wuya ta kai mu kafa, wuya sai mun shiga talala, wuya sai mun shiga alagarno, wuya sai mu koma tambuwa, wuya sai mun shiga dutsen goza mun hau cine mun je cine ne. Dalla garba, na cokali baban bobi. Kaga zaki na mai gana mai durma, kaga na cokali baban bobi. Yarima, dalla idan da ka tuba ba ni goran tuba sai rubuta ta ruwa kan wale gwani. Ai na bada muka yaro baya yaro koda ya kashe ubansa, wallahi yaro baya boss koda ya kashe uwarsa. Da ku muke zuwa da ku muke dawowa, wallahi ga masu cinikin ko ta faɗi ko mutum ko fata. Yanzu na yi rada ta yi bako kai, wallahi ku rike kudin ku mai kyau fa, wallahi ku rike kudin ku mai kyau. Ala ja zamani ke baba, alƙara ma ni sai kwana baba, alƙara ma soyayyen Muhammadu Rasulullahi da ku muke zuwa da ku muke dawowa. A ranar yaro ya jari kai mu ja da ubansa, aiki gudu sa gudu gudu ba kare ba sai doki. Ai na fara muka gado sai dan gado, can da ya gaji ubansa. A ranar dare ana yi sai gaskiya, ai kura ba ki sai rabo sai wawa. Da rabon gwarawar waso ko da mara rabon ya samu. Haba Yarima, dalla ina waga malle, ina cokali baban bobi, dalla ina mai gana mai durma, sarkin bakan Borno State, dalla ina kiyakiya baban doguwa mai jeji. Yarima, dalla ka bi da hankali, kai ku rike kudaden ku na faɗa muku fa. Ai na faɗa muku gado sai dan gado. Wallahi ken da ya gaji ubansa, ka bari a nuna musu a cikin kwanciyar hankali ka je garin ka tara kudin gidan ka sata. Ya yi je kaga. Ana faɗa ma gado sai dan gado ken ɗaya gaji ubansa a tada yana sai gaskiya. Na faɗa maka gado sai dan gado ken ɗaya gaji ubansa a tada yana sai gaskiya. Ai na ce da ku muke zuwa da ku muke dawowa kaga nan. Na ce ku boye kudin ku ba kwaji. Na ce ku boye kudin ku ba kaji. In je garin ka karba kana tarawa ɗaya ɗaya. Ka iya ka huta, ka iya ka huta, ka iya ka huta. Ai na ce muku gado sai dan gado yaro bi son kai baka sai. Ai na ce ma uban wani bai maka. Kai na ce ku rike kudin ku ba har yanzu ba ta kare ba. Kai godiya dan a bari sai rubuta ta Yarima. Sai rubuta ta ruwa kan ware gwani Yarima. Kabira hankali Yarima, bira hankali Yarima. A hankali hankali Yarima, ai sai rubuta ta ru. Mu cire miliyan ɗaya.
ni da kawai kashi don zama bani oga garba. Oga garba, ai na bada maka gado sai dan gado. Na zakken na ya gaji uwarsa a daɗe ana yi sai gaskiya. Ka gano mai gana mai turma. Ka gana cokali baban bobi. Na bada maka oga garba. A daɗe ana yi sai gaskiya. Ai sai dubu ta taru a kan ware gwani. Na ce ma bismillah ba ta yanka kura. Ka bari a janye kudin nan su kare baba. tausaya musu. A bari a janye su kare baba. Ai wanda ya ce maka babu tambaya asirinsa ne bata kai ba. Baba bari a kwashe kudaden nasu. Da ku muke zuwa da ku muke Sira ce. Haba garba, haba na cokali baban bobi, haba na cokali baban bobi, ka gana mai gana mai durma, zaki na mai gana mai durma, hura na mai gana mai durma, a ranar da kuma ke zuwa da kuma ke dawowa, su ba sai muna biki, barin hali sai shege, ka ganan kado fulful da